Na'am baba. Har yanzu akwai motsin nan fa. Ai kaza ce take kiwo. Ahmed, motsin nan ya yawa, me da yake? Har yanzu dai kaza ce take kiwo. Ahmed, motsin nan ya yawa, kuma ka duba. Haba baba. Na faɗa maka kaza ce take kiwo. Kaza ce take kiwo a nan baya. Haba. Ahmed. Na ce maka kaza ne. Baba, mene da wannan? Ai kaza ce. Sai da ka tambaye ni sau 25. Ban yi fushi ba. Amma yanzu kai gashi ne maka tambaya 4 kawai. Ahmed, ranka ya ɓaci. Anya Ahmed, idan na fi haka tsufa, anya za ka ji tausayi na kuwa. Za ka iya jin kaina. Dan Allah ka yi haƙuri baba, ka yafe mu. Na ji kunyar abin da na aikata, na yi nadama. Ka ilmantar da ni, ka wa'azantar da ni, sannan ka tarbiyyantar da ni a lokaci ɗaya. Dan Allah ka yafe mu. To alhamdulillah. Ahmed, ni kuma na yafe maka duniya da lahira.